أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a mun shigo muku wannan barance da babban zama wanda take mai kyau da ba mu tsammani ko an taɓa yin ta a cikin wannan Ghana ba. To amma kamin haka dai muna muku gaisuwa ta musulunci ma abociya rahma, gaisuwar mutanen aljanna wanda Qur'ani ke cewa wa tahiyyatuhum fiya salam, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a muna nan tare da babban malami, babban shehu, babban hadimi a gari kasa wanda take mai albarka, kasa wanda a cikin zikirin Alhaji mai sumala ya ce tana nan ciko ta uku wanda ta shuka so annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce kasar Senegal. Shine wanda ake cewa Sheikh Muhammad Gali na Senegal. To wannan bawan Allah ne, hadimi ne a dakin Maulana Sheikh Ibrahim. Sannan kuma mutumin Ghana ne, kuma mutumin Kumashi ne. Ya tara darajoji daban-daban, mazaunin Senegal, hadimin dakin Sheikh Ibrahim, mutumin Ghana, kuma mutumin babban gari kuma shine Kumashi. Inda Sheikh Ibrahim ya yi maganar su kuma. Muna nan tare da shi, muna dan tambayoyi kaɗan da za mu yi mu da shi, ya waye muna ababen da yake ya yi bincike a kai da abin da ke tabbataccen lamari. Shi yasa ni ne naku Muhammad Madina, na nan tare da shehunmu Sheikh Muhammad Gali, za mu masa tambaya ya nuna muku kansa kamin mu ci gaba da magana. Sheikh Muhammad Gali, to kai da kanka a bakinka, kai ne wa? نعم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. bayan godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati zuwa ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gaida duk wani mai kallon mu ko mai sauraron mu. Muna ma kowa sannun ku da barkan ku da wanga lokaci. Wanga zance yana fitowa daga studio mai albarka wanda na san za a ambace muku sunan studio, wanda sabon studio ne amma mun san shugaban wannan studio shine wannan alfani muqaddamul barka alhaji mai sunan malam wanda ke America. Bayan gaisuwa musamman kamar da kai magana, ka ambace ne da sunan shehu, ka ambace ne da wani babban mutum, amma dai sunana Muhammadu Gali, ni ba shehu bane, ni ba malami bane, sai dai kawai mu almajirai ne, khadimai kuma masoyin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Sunana Muhammadu Gali, ni mutumin Ghana ne, kuma shi kuma albarka. Ina ji wannan shine ainihin sunan da zan ba da shi. Kamin wani abu ya biyo baya. Kamar yadda kuka ji a bakin mafadansa, kuma muna nan a gidan Alhaji mai sunan malam cikin studion abin ga Diwani Sheikh. Muna ambatansa Diwani Sheikh ne saboda mai yawan yabon Maulana Sheikh Islam ne radiyallahu ta'ala anhu, shi sa shi muka bashi kundin Diwani yabon Shehu Ibrahim. Da mu a Hausance ba mu ga wanda ke da yabon Shehu Ibrahim da yake da yawa kaman shi ba. Tun ba yi har aka zo aka fara, shi yana yi tun ba yi. An fara ma yana gaba da yi. Shi ne wanda in aka tafi ana maulidin Shehu Ibrahim, ana iya a karanta begensa ko zikiransa tun farkon maulidi har a gama, zikiransa zalla ne. Ko ba repeat zikirin. Shi ne Maulana Alhaji Musulun Malam. Hadimi ne, babban hadimi a cikin studio shi muke yau. Alhamdulillah. Muna nan ko tare da Imam Hassan ibn Sheikh Isa Usute, wanda ke zuwa can committee 6, wanda ke mahaifinsa babban aboki ko hadimi Maulana Sheikh Ibrahim ne. Muna nan tare da shi. Ko da ke bai so a ce masa shehu, amma mu muka ce masa shehu. In ko wani ya baka lakabi mai kyau, kai ba za ka ce baka so ba. Wai kamar addu'a ne. Yasa muna nan tare da shi, wannan hadimi ne a dakin Maulana Sheikh Ibrahim tun 2001. Hadimi ne dakin Maulana Sheikh Ibrahim tun 2001 yake hidima dakin Sheikh Ibrahim. Ko yau ko gobe ko an jima ka tafi za ka tar da shi a wurin. Duk wani tambayoyi an saba masa cikin wannan daki. Mun je mun tar da shi, yau Allah ya sa ya zo gare mu kuma nan. Muna wasu tambayoyi ne ke za mu masa game da Shehu Ibrahim. Tambaya irin haka, wane ne Shehu Ibrahim? Sannan muna da tambayan me yasa aka bashi lakabi da Shehul Islam? Sannan kuma muna tambaya kan shekarun Shehu Ibrahim da ake fari ya yi shekaru 75 ya bar duniya, da kuma ya'ya 75
da kuma littattafai 75. Shehu ya yi tafiya garuka daban-daban 75. Za mu yi ma wannan bawan Allah tambaya kan wannan magana. Sannan muna da tambaya kuma a game da Shehu Ibrahim da cewa menene abin da Shehu ya so a rayuwar shi har bar duniya. Tambayar mu ta karshe kayan mu shiga cikin wata magana shine akwai bawan Allah yana zaune kofar Shehu Ibrahim. Wasu jama'a da dama sun gan shi. Kullum ka je ka gan shi da wurin yana azkaran shi ba mu taba za mu ga ba shi wurin ba. Jama'a na faɗi magana game da wannan bawan Allah. Ana ce masa Ibrahim Jallo, wasu na ce masa Ibbu Jallo. To ana zattutuka kansa, zattutuka daban-daban ba mu san gaskiyar maganar ba. To nan muna tare da wannan bawan Allah hadimin dakin Shehu Ibrahim ko wannan bawan Allah kofar nan yake zama. Shi yasa magana ta zo inda ya kamata a yi ta. Muke so mu masa tambaya kuma a game da wannan bawan Allah nan. To jama'a muna roƙa Allah muna katari, Allah ya sa mu dace, Shehu kuma Allah kara masa karama a cikin bayanin yake zai yi. Kamin mu tafi gaba, dole ne ya kamata a yi shimfida. Na farko ana gidan hadimin Shehu Ibrahim. Sannan kula biyu kuma za a yi magana kan hadimin manzon Allah shi ne Shehu Ibrahim. Sannan na uku kuma muna cikin ƙasa ko unguwa wanda yake an cika hadimai kamar uku na annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko muna unguwa na Shehu mu babban limamin mu Imam Abbas wanda ke rafa ne ke da National Chief Imam. Sannan wanda ya raga ma na biyu dan shi Imam Muktari Abbas. Sannan yau muna kuma a hannun Maulanmu Sheikh Usman Nuhu Sharbutu. Wanga duka halimai ne. Yasa muna cikin babban wuri dole ne ta yi tafiya da wani sha'iri wanda yake mai kyau. Nan kuma muna tare da wannan bawan Allah sha'iri ne. Babban sha'iri ko babban hadimi, uban sa ma babban hadimi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga kuma Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Zai muna wasu shimfida kaɗan na zikirai sannan mu tafi da lamarin mu Allah ya samu dace. لا إله إلا الله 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 لا الله ونشكر مولانا لذا الفيد فاد من بهور ختامي للولايات آمد لا إله إلا الله لا إله إلا الله ونشكر مولانا لذا الفيد فاد من بهور ختامي للولايات أحمد لا إله إلا الله لا إله إلا الله فذلك لا إله إلا الله لا إله إلا سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ya rabbil alamin. Jama'a mai da muka bani labari irin tambayoyin da ke za mu fara su ɗaya bayan ɗaya. Mu ji magana a bakin magana. Wannan bawan Allah da muke tare da shi jama'a ba ko ina ya fito ba. Mazamnin Ghana ne, mutumin Kumashi ne. Amma mazamne ne a cikin dakin Maulamu Sheikh Ibrahim, shine hadimin dakin Sheikh Ibrahim. In ka zo Kaulaha sai ga Madina ba shakka za ka gan shi. Mun tafi mun gan shi mun masa tambayoyi. Duk abin da ya faɗi kuma mun tabbatar ingantattu ne. Shi yasa muna so mu ji magana a bakinsa. In maganan jama'an kaga maganar shi bayanin shi ya saba da naka ma na kai bincike kenan. So ka samu ainihin gaskiyar magana. Dan duniya inda ta kai kenan. Ba a ji kawai a doka, ana ji ne a yi bincike. Wasu sun yi binciken ne suka fade shi. Wasu kuma su yi bincike ba sun ji shi bakin wanda suka bincike. Wasu kuma ba su yi bincike ba sun ji shi bakin wanda ba su yi bincike ba da suka fade shi a kai kawai. Shi zama kitabun ras. To wayannan inda akwai masaloli kenan. Shi yasa yau kaga hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana samun masaloli da shi. Saboda irin wayan ga rashin bincike da jin magana ingantattu. To Sheikh, tambayar mu na farko shine muna so a ba mu labari wa ake kira ko wani ne Shehu Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, kamin mu shiga kan bayanin wane ne Sheikh Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu, muna gode hadaran al-Khalifa Shehu Ibrahim al-Khalifa Sheikh Muhammad al-Mahi Khadim al-Ummati wal Islam, sannan kuma musamman zuwa ga Imam al-Hadrati
imamu maulanmu Sheikh Ahmad Tijani Jalla ta'ala. Madinatu Kaulaha, haka kuma muna gaida natiqur rasmi wanda shine speaker of Medina Sheikh Muhammad Al-Mahi Sisi, Na'am, haka alhamdulillah. kuma muke gaida shugaban jam'iyyatu Ansaruddin wanda na Kaulaha. Bayan haka kamar yadda kai tambaya, alhamdulillah idan aka ce wane ne Shehu Ibrahim, shine man huwa Sheikh Ibrahim. Na'am. Wannan tambaya ne wanda mutane mafi yawanci ya gagare su wurin jawabi. Saboda Shehu Ibrahim a fuska daban-daban za ka rasa me za ka faɗa. Saboda mawuyacin lamari ne kwarai da gaske da mutum zai ce ga Shehu Ibrahim ga shi nan ko zati haka. To amma a fuska zahiri kamar da aka faɗa, in aka ce wane ne wani, wani lokaci ana bukata a gane mahaifansa ta zahiri ke. Shi yasa a gurguje ta wannan huska idan za mu ce, sai mu ce Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala kamar da aka san shi da suna Ibrahim. Wannan shine sunan da walidinsa a Sheikh Alhaji Abdullahi ya sa mishi suna. Da aka yi suna ya sa mishi sunan Ibrahim. Ibrahim nan kuma sunan rafaninsa ne wanda ake ce mishi Ibrahim Kilil. Ibrahim Kilil rafanin Shehu Ibrahim ne. Ko rafanin Alhaji Abdullahi sunan shi ne ya dauke sama Shehu Ibrahim. Nafsul waqt kuma tazkiratun ne lil Ibrahim Khalilullah. Saboda lamarin Shehu Ibrahim da Ibrahim Khalil zai zama suna kusa da suna. Bisa zahiri sai mu ce in an ce wane ne Shehu Ibrahim, shace Shehu Ibrahim shine ɗa na Alhaji Abdullahi sai da Mam Astu Janka. Wanda shi Shehu Ibrahim nan wasu suna ganin shi kaman bakin fata ne, wasu suna ganin shi kaman farin fata. Wanda zahiri haka za ka ganin shi kaman African ne, bakin mutum ne, ta amma kuma alal haƙiƙa asalin su Larabawa ne. Balarabe ne wanda daga asalin su wanda shine sanadiyan su zo su zamo bakake a nan Senegal kasan Africa shine wanda ake ce mishi Rida. Akwai wani Rida dan basarake ne, sarki ne dan sarki. Ya zo Senegal lokacin da ya zo an ce an aiko shi ne don ya zo ya nemi mutane mayaka. Da ya zo Senegal ya bukaci ya aure saboda ba mu so mu sauya wannan tarihi, sai aka aurar da wata mata ana ce mata Jaila Nyas. Jaila Nyas nan wannan Jaila ma'ana a cikin Senegal Zainab kenan. Ana ce mata Jaila Nyas. Shehu Ibrahim asalin shi Balarabe ne. Larabawa kuma ba su da lakabi. Amma gashi ana ce mishi Nyas. Yau da ka ce Shehu Ibrahim ta ce maka Nyas. Nyas nan daga na ido ko shi. So da mafiyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu lakabinta ba Nyas bane. Kakansu na farko Senegal lakabinta Njai ake ce mata Jailan Njai. Daga Jailan Njai ne aka hada su da Rida aure, da aka aure aka haifo wani ana ce mishi Samba Rida. Daga Samba Rida wannan ji maulan mu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Wannan Rida lokacin da aka aurar da wannan mata aka bashi, an aurar da ita lokacin shekarunta yayi yawa, hala an yanke kauna kamar ba za ta haihu. Bisa lokacin da ya bukaci a bashi yayi aure, yana son yayi aure, sai aka hada shi da ita da cewa in sun zauna dan kwanaki kadan ya tafi ma shikenan. Shi Allah ya kaddara aka samu aka dauki cikin maulan mu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. She gashi zai tafi an ji Shehu radiyallahu ta'ala da kansa sai ce wannan bawan Allah sai kira family da gidan gaba da ce babana ya kira ni zan koma inda na fito. Ga dukiya mai yawa ya bar musu. Yace zan tafi amma wannan matana tana da juna biyu, idan ta haihu in yaro namiji aka samu to in ya tashi ga takalmuna guda biyu na bari, in ya sa suka mishi daidai to a ce mishi uban shi musulmi ne, kada ya wani addini shi musulunci. Ya bar wannan kudin. To wannan yaron da aka haife shi ya ka sami shi Sambarida. Da aka samu Sambarida, daga Sambarida ya tashi shi ma da ya aure, aka zo aka samu wani daga akwai Muhammad Al-Amin, aka samu Bakari. Saboda kada mu sauke wani zance, daga wannan dai aka samu Muhammad Al-Amin. Muhammad Al-Amin ya zo, ji Shehu radiyallahu ta'ala ce family ubannin su sarauta suke ci. Amma Muhammad Al-Amin da ya zo shi ya kauda sarautan, ya dawo da malantaka cikin family su. Muhammad Al-Amin sai gashi ya karatu, ya haddace Qur'ani yana karantarwa. Muhammad Al-Amin shi ma daga haifuwar shi aka zo aka samu Saidi Muhammad. Saidi Muhammad da aka samu Saidi Muhammad ya zo ya haifi wanda ake ce mishi Alhaji Abdullah. Alhaji Abdullah ya haifi da shi da Mam Astu Janka, sai da Astu Janka shi suka haifo da wanda ake ce mishi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Zahirin shi kenan iya gurgudu. Idan ka zo wancan bangare kuma na wani bangare iya gurgudu, sai ce idan aka ce maka Shehu Ibrahim sa ce maka ai khalifatul khalifatai ne. Halifan halifofi guda biyu. Sannan akwai hatama, an ce akwai hatumul nubuwa,
kamar yadda muka sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa shi aka zaka samu maulanmu Ashe Ahmad Tijani sai zama hatimul wilaya sai zama cikamakan wilaya da maulanmu Sheikh Ibrahim yazo yake shi halifan su ne guda biyu sai zama khalifatul khatmataini khatimul khatmataini sai zama kuma khalifatul muhaqqiqina sai zama shine halifofin na wayannan guda biyu na wurin shanin sanin Allah kamar da yake ce fala arifun illa bil badiya wa kifana bisa wanga bangare kuma shi Shehu Ibrahim zahirin shi nan batini kuma sai mu ce ai khalifa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na'am na'am alhamdulillah to jama'a mun ji bayani bakin mai bayani cikin iko Allah ya rarrabe muna wane ne Shehu Ibrahim zahiran sannan ya ba mu kuma fa'ida game da wani bangare daya na Shehu Ibrahim kamar yadda ya fara cewa maganar Shehu Ibrahim ba za a kare shi ba ko ba za a iya shashi hakika da lamarin sa ba kamar yadda Alhaji Mai Malam ke fara cikin wani zikirin shi yace an ce ya fari sunan Shehu Ibrahim hakika ne sunan yace idan yace zai fari sunan Shehu Ibrahim hakika ne mutane sun kafurta shi kuma a rayuwa haka kafurta kuma an gama magana shi yasa shi bar wannan zace kuma haka ne to muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da zuwan mu shehu mu halimin dakin maulamu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu game da bayanin da yake ya muna mun ji bayani kuma mun gamsu da bayanin ko da muna jiran wannan bayani ne kamar mai jin yunwa ne da ke jira abinci sai ka daidai abinci da kudi kusa da shi shine irin wannan to Sheikh mun gode da Allah tabaraka wa ta'ala da wannan bayanin da ka muna yanzu tambayar mu ta biyu muna so mu tambaya shi Shehu Ibrahim ana ce masa Shehu Ibrahim sannan wani sa'ilin kaga ana ce masa Shehul Islam to menene dalilin da aka masa lakabi da Shehul Islam shi muke so mu sani kamar yadda muke magana da zu suna dai Ibrahim duk wani abin da zai zo zai zama title ne da ke zuwa kamar mutum na kai wuri a ce mishi al-imam mutum ya kai a ce mishi al-sheikh mutum ya kai wani a ce al-ustaz wa'anda maratib ne wanda aikin mutum ne bayan an haife shi an bashi suna ba wanda ake haifan shi da suna ustaz ko wani shehi ko da wani martaba ana haifan shi ne a bashi suna in ya tashi shi ya aikin da za a lakkaba wannan aikin zuwa gare shi ma a ce mishi imam ko a ce ustaz ko a ce sheikh wannan ana ce mishi sheikhul islam kuma sheikhul islam an tabbatar a tarihi cewa bai samu shehul islam ba shi cikin jami'atul azhar a cikin kasar masar wanda nan ne suka bashi shehul islam saboda shehul islam musulunci baki daya ba shehun wani bangare ba musulunci da duk wani in ka duba cikin kashfil ilbas inda babul hadrat as-sayyidi ali sisi radiyallahu ta'ala anhu yana ce shehu ash-shaykh fi jami'il maratibi duk wani bangare da ake bukata a ce malami ya kai zaka samu shehu Ibrahim Gwali ne a ciki idan ka zo cikin ilimi cikin bangarorin ilimi na farko mu doke shi Qur'ani zaka tadda shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Qur'ani ya kai kololuwan Qur'ani saboda a cikin jawahir risail shehu radiyallahu ta'ala yana ce indi shaykhaini ina da shahannai guda biyu الشيخ في ظاهر الكتاب والسنة ولا يوجد أفهم مني فيهما شيخنا guda biyu shehina na zahiri shine alqur'ani da kuma hadisi sannan wala yujadu afhamu minni fihima ban gan wani ko ba samu wanda yafi ni fahimtan qur'ani da hadisi ba shi yasa kagan an ce mishi shehul islam islamu kuma shine alqur'ani da hadisi daga nan gashi ne ya ce shehin shi zahiri shine kitabu sunna kuma la yujadu afhamu minni fihima bai ga wanda ya kai shi fahimtar guda biyu nan ba duk wanda ya fi ka sanin Qur'ani da hadisi shine malami kaga wannan bangare gashi ya kwalfa wa shaykhi fil batin sannan shaykhi shi kuma batini sai ce shi ne Sheikh Tijani wala yufariqu li lahzatan shine shehu na batini shine Sheikh Tijani kuma bai rabuwa da ni ko da kiftawa da gani yana tare da ni yana control na yasa zahiri gashi nan batini ma kuma gashi hatimul wilaya shine uban shi sannan kuma nan ga hatimul dubu shine kakan shi sai yasa wannan huska ka gani in ka duba wannan maratib kenan shehin da ake ce mishi ya qualify bi jami'i maratibi duk wani abin da yake sa a ce mutum ya zama shehi in ka auna da shehu Ibrahim zaka tadda inda mazaje suka tuke shi nan ya soma a san haka Masar su suka bashi wannan suna a gurguje akwai Sheikh Sharif Muhammad Khuna na Mauritania yana ba mu labari lokacin da shehu aka ce ma Jamal Abdul Nasir akwai wani ana ce mishi Shehul Islam ka je wurin shi yayi maka addu'a
domin ka zama shugaban kasa don kamin ya zama shugaban kasa shi kuma yana da ra'ayin akida izala sai ce bakin mutum a ce mishi shehul islam a kasan Africa Senegal yaushe ya ce ko shi wani littafi ya karanta har ya zama shehul islam she yasa a jarraba shi inji wannan shari'i sai ce jarraba wanda zai shaka ulama ul Qur'an da masu Qur'ani suka zo suka jarraba shi ta huskan Qur'ani she suka gan kaman tun da ya tashi rayuwar shi bai taba karanta komai shi alqur'ani saboda ba su same shi duk inda suka bullo za su da sha qualify shi suka je suka ce ma jama'a kaman shi shugaban gari wannan mutumin Qur'ani kawai ne yake kan shi a nemo mishi maluman hadisi sun kada shi saboda kokolwan shi nan yanda ya occupy da Qur'ani da kawo maluman hadisi sai suka tadda kaman su ma da suka fito da same comment suka ce wannan mutumin nan rayuwar shi gaba daya hadisi ya karanta shi yasa a kawo ulama mantiq ulama ul arut aka kawo balaga duk wani fannin ilimin nan ka sai suke da same comment suka ce wannan mutumin nan karatun da kuka kawo mu ya kai kololuwan wannan karatu to daga nan wurin nan sai tabbatar da shehul islam nan lalle wannan shehi ne ga musulunci domin shehu radiyallahu ta'ala ya ce idan musulunci gaba ya in ta bace ya kawo shi aka saboda kasancewar shi ya zama shehul islam yasa ash-sheikh fi jami'i maratibi akan nan ne wannan jami'a suka bashi shehul islam bayan kuma ya bada sallah ko 61 ne jami'at azhar wanda tunda aka yi shi wani bakin mutum bai taɓa bada sallah ba shi sannan kuma da comment da Sheikh Zaltut al-Imam yayi a kansa daga nan ne suka ba shi shehul islam lalle musulunci ta bace gaba da zai dawo da ita wannan shine yawa mun ji fa'ida Allahu akbar alhamdulillah mun ji fa'idan game da kasancewar Shehu Ibrahim shehul islam lalle kan an ce Shehu islam ba karamin aiki bane kuma in ka duba abinda Sheikh ke fadi ya danganta Shehu Ibrahim da islama da sunna da qur'ani ba rabu da juna ba saboda abin da sai ya zama haka kada mutum ya doki wata ta'ada daban wanda ke bai shafi Qur'ani ba bai shafi sunna ba bai shafi wata ta'adan annabi ba sai a ce shine faidan ko shine shehuntakam shehu ya kwata ka danganta kanka gauri kada ka nisa don gauri kamar Shehu Ibrahim ke fara muna cikin jawahir rasail ina wani zance saboda kada mutane su dauka abin wasa ne yake ce mana isnani laysa minni wala min tariki fi shay'in ce jama'a biyu ba su tare da ni ba su ma cikin tarikar tijaniya wanda ke jazaba bai suluki wanda ke suluki bai jazaba wanga biyu dole ne ka tara ka zamo ka hakkake akan hanya kada aiki da sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasha wai kaina cewa dukkanin wanda ke aiki ta sabu Allah ana ta hawa cin sabu Allah kazu danganta kansu ne tace Allah subhanallahi yace ni na kubuta da irin wanga sa jama'a duk wanda ga wani ya aikata wani abu da bai shafi addinin musulunci ba wallahi ba ta Shehu Ibrahim bane kada ka rure da ka ko a yaudare ka da daki an sa hoton Shehu Ibrahim shi aka zana wani abin a sha ya shafi Shehu Ibrahim ba Shehu Ibrahim daban ba kuma wa illa darajar da barai tashi Shehu ya karanta mana wani a cikin diwanin Maulana Sheikh Islam radiyallahu ta'ala anhu da Shehu ke magana yake kashedi yake kuwa yake fadi ina farkar da mutane kuma ba da wasa ba ina cewa da mutane su farka su bar wargi su bar wasanni su bi hanyar nan ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayan ba su bi hanyar ba inji Shehu Ibrahim wai ranar tashi kima wallahi ba shi ba su to wannan kawai ya ishe mu san lalle abin da bai shafi sunnan annabi ba hanyar Shehu Ibrahim shine wanda bayanin da ake amma mun gode wa Allah da saduwa da wannan Shehu hadimin dake Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Shehu Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi Shehu tambayar mu na biyu na uku shine game da shekarun Shehu Ibrahim da ake fadi wannan shekaru yana rikitar da mu wurin lissafi to an kasa a gane hakikanin lamari domin abin shahannai ko waliyai ya kamata a kiyaye shafari shi yanda yake wani sa'ilin in wasanni ya zo cikin abin sai ka ga jama'a masu son wasa su kama abin ranar da za a sake a yi gyara shi ga ya zama tashi hankali shi yasa yana da kyau mu kare tabbatarwa da wannan labarin nake da mu tambaya game da shekarun da Shehu Ibrahim yayi an ce ya yi shekara 75 sa'annan ko ya wallafa littattafai 75 sa'annan kuma ya da 'ya'ya 75 'ya'ya da jikoki 75 sannan Shehu ya yi tafiya ganuka 75 sannan da hajjin Shehu da umra aka hada wai ya yi su 75 Shehu wannan zance haka take so alhamdulillah kamin in ba da jawabi kan zancen da kai na ji dadin talikin da kai kan Shehu radiyallahu ta'ala duk wani abin da ya kunshi wasa da wasanni ba shi ya kubita kuma gabarin shi
mun ga irin daudan da ake yi da wasu harka na tibbu da na wani magic da wani wasu abubuwa da wasu karamomi da wasu dabo ba shi sannan shehu radiyallahu ta'ala anhu kamar cikin da zai kai magana ina ce mana idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id shehu kawai photocopy annabi ne sallallahu alaihi wasallam dan abinda annabi yayi shi yake so da abin da annabi ya hana shi kuma ya bita ga barin shi ba za ka taba ganin annabi na tafiya yana zaune ba ba za ka ga annabi na zaune yana tsaye ba ba za ka ga annabi na tsaye yana zaune ba shi da'ima yana bin shi ne da ke cewa walau sawwaru ni fil haqiqa ce lam yaraw siwa shakhs mahbub bihi natamatta'u ko atamatta'u da za hoto anin hoto na hakika da ba za a gan kowa ba shi ne wanda na kare a cikin shi shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwanin sa wani yana cewa wasana ilahiyyan nafsi yadhara la'ura amiru ila ma laysa fi shar'i jaziza Allah ya kiyaye nafsuna wanda ba za ta gani na ko ba ta gani na karkata gaban abin da ba shari'a bane akan haka ne muke kiran yan uwa masu saurara da masu kallon mu su yi hankuri su yi masu ciwo Ibrahim adalci su karanta littafan shi suna son su gane shi su bar bin wasu da ba su abin da suke yi ba suna danganta kansu a Sheikh Ibrahim wannan into bracket ne alhamdulillah na ji daɗi kuma na yi murna da wanga tambayar da ka mini game da shanin shekarun Maulana Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala anhu an danganta shi da 75 a rayuwarsa a ce maka shekarunsa 75 kamar da kai magana hajjinsa matansa yaransa garukansa littafansa wa'annan 75 na a cikin bahasi da muka yi shi ba mu gani inda shobaran ya danganta da 75 years ba sannan kuma labarai yayi yawa a TikTok, Instagram, Facebook mutane na ta yadawa to muna so daga yau wanga labari tare da muke so mu bayar daga yau duk wanda ya ji mu ko ya kalle mu ya yi nazari kan abin da za mu faɗa kuma ya dinga yin abun yadda ya kamata. Shi Maulana mu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala a kan shekarunsa 75 ba tabbas bane bai tabbata ba. Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala ya rayu shekara 77. 77 shine shekarun da ya rayu. Da farko dai tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala inda aka so mu samun shi a cikin tarihi tarihin al'umman faida baki daya a cikin littafin da ake ce mishi Kashiful Ilbas Kashiful Ilbas Shehu Ibrahim ne ya rubuta wannan littafi da ya rubuta a cikin mukaddiman Kashiful Ilbas an bukaci shin an rubuta littafi za a rubuta tarihin wanda ya rubuta littafin nan shi aka samu Babul Hadrati shine as-sayyidi Ali Sisi karamallahu wajhahu ko radiyallahu ta'ala anhu kamar da ake cewa sai ya rubuta mukaddiman a cikin ta shi ya rubuta an haifi Maulana Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala anhu a cikin tarihin hijira yace 1320 1320 ya rubuta yace haka aka haifi Maulana Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala anhu a cikin watan Rajab yana da kwana ittisafin Rajab shine kwana 15 ranar Alhamis bayan la'asar 1320 duk wanda zai magana a cikin faila akan tarihin Shehu Ibrahim daga nan ya doko shi bai da inda wannan shine marji al-awwal wanda aka doko shi to mun ji abin da aka rubuta Kashif Ilbas kenan as time goes on zuwa gaba shi aka wayi gari shi wanda ake ba da tarihinsa shi ne Maulana Lagaus a Sheikh Alhaji Ibrahim Niasse sai ya ce a kawo mishi takarda da biro yana son ya rubuta tarihin kansa wani ya rubuta tarihinsa babban hadiminsa masoyin shi halifansa surkinsa ya rubuta kuma ya gani amma yanzu a kawo mishi takarda da biro zai rubuta tarihi kansa shi Shehu Ibrahim da zai rubuta me ya rubuta akan wannan takarda sai ya rubuta alhamdulillahi wahdahu wassalamani ala man la nabiyya ba'dahu rubutun da shehu yake na amma ba'd bayan gaisuwa bayan godiya zuwa ga Allah salati zuwa ga fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai shehu ya rubuta sai ce fa inni azunnu wallahu a'lam anna tarikh alwilada amun 1318 ni Shehu Ibrahim azunnu zaton nan Shehu Ibrahim yakini ne ni Shehu Ibrahim Allah ne masani cewa tarihin haihuwa na 1318 ne
1318 da na ce muku hijira. an rubuta cikin kashful ilbas Na'am. 1320 Na'am. shi shehu da zai rubuta ma kansa shi ce 1318 Na'am. da ya rubuta wannan sai ce wa in kunta talakkaita haza min as-sikati Na'am. idan ka gan wannan rubutu da na ga maka 1318 yanda ya fito wanda sikat wanda aka yadda da su falata muhuhu Na'am. kaka share shi ka tabbatar da shi Na'am. wa in ararta tariha idan kai da kake saurara na ko kake kallo na idan kana son ka rubuta tarihi na ko kana son ka fada tarihi na sai ce wai yace wa in ararta tariha ba'd in kana son ka rubuta tarihi na daga baya fa'amal bima asbattu Na'am. kai aiki da abin da ni na tabbatar maka Na'am. Na'am. wal khilafu fi zalika la yadur Na'am. sabani kuma wannan bai cuta sai ce fa huwa da'bul mu'arrikhin Na'am. wassalam wa kataba ibrahim bun alhaj abdullahi at-tijani Na'am. bikose amun 1353 Na'am. yace wannan tarihi ya ga wancan wani daban amma yau shi ga abin da ya rubuta ma kanshi 1318 sai yace kai da kake saurara idan kana son kai magana a kaina ko kana son ka rubuta a kaina kai amfani da abin da na tabbatar ma kaina ka kai amfani da wani na ya tabbatar ma kaina wannan is very clear hannun shi Ibrahim shi ya rubuta hannunsa bi hattihi shi yasa da ya rubuta wannan sai ya wasar da shi ce wannan wasiƙa ya rubuta shi a lokacin yana kose yana zaune kose ma bai dawo Madinatu Kaulaha to da Madinatu Kaulaha ta duba a 1929 2930 ya zo Madina a kose yana 11 years 1911 shi yana kose isa yanzu da ya rubuta na wannan hijira na 1353 shi ya rubuta wannan wasiƙar wannan wasiƙa da ga maka na kofi da hannuna amma muna da shi kuma da hannunsa authentic wanda ya rubuta shi yasa da ya rubuta cewa kataba Ibrahim bun Alhaji Abdullahi At-Tijani daga kuma Kosi shi yasa wannan hujja 1318 wa'anda suke batu 75 saboda sun doko 1320 aka haife shi sannan suka convert shi da converting suka zo da shi sai suka zo shi 1900 idan aka ce an haifi mutum 1900 shi kuma aka ce ya bar duniya 1975 automatically ka san 75 years amma duk wanda suka sani yadda shekaru ke tafiya na Libya akwai days wani 35 akwai ragowa akwai kawo yasa in kai ka doki 1320 shi yasa ka ce yana 75 to ga me abin ya ce 1318 ne 2 years nan ka kara 75 ma ka kara 2 years nan kan 75 wannan which is 79 77 75 77 1318 nan when su convert shi 1900 zuwa 75 shaka ce na da 75 years to shi ya ce maka ba 1320 bane 1318 ne 1318 na yanzu man years 2 ko ba gaskiya man years 2 wannan 2 nan ka kara shi ka ada kan 75 na 77 to wannan shine hujja ta farko wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kori date da aka rubuta mishi a cikin kashfi ilbas da kanshi ya kora yace wata 18 wanda aka rubuta cikin kashfi ilbas maganar Shehu ya kore wannan kenan ya kore wannan magana shi yasa kowane ne zaka ce shi ya rubuta Shehu dai ga abin da ya rubuta kuma shi Shehu shine maksadin haka ne kafin ciko wannan hujja ta farko kenan hujja na biyu wanda ke tabbatar maka cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala bai yi 75 years ba shi dai 77 yayi shi kuma no Maulan mu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala shi da kanshi kuma ya rubuta idan ka koma cikin littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wanda ake cewa Jawahirul Rasail Jawahir Rasail wanda Sheikh Abdul Fatih ya hada su daga baya Jawahir Rasail an zo an kara mishi ziyadatu Jawahir Rasail aka buga amma la yata halin wannan Jawahir Rasail nan juz'i na farko sun hada shi ne part 2 shi risala na 26 26 Shehu ya rubuta me Shehu yake fadwa a wurin sannan wannan risala menene sababiyan da Shehu ya rubuta wannan risala an wayi gari a launan Yasen nan ne aka bisa walidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Alhaji Abdullah da wasu sauran yan wayan Shehu nan suka zauna nan government ya ba su zauna da suka zauna yanayin ya zo Shehu ya koma Madina ya je hasasa Madinansa a cikin wake-waken cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wanda ake sariman waslal gawani wanda kowa ya karanta shi akwai da shi yake ce mazzaku jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni kubta fi jinani
wanda an kori shehu an walakanta shi an yi masa kujildi an yayyage fatan shi an walakanta shi an mishi comment ba komai kuma yasa suka mishi wannan ba saboda soyayyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya cika zuciyarsa to yanzu shehu ya gaya mana wannan wato kenan me makiya suna wurin kenan aka wayi gari wayannan makiyan sai suka je suka nemo masu dabo yan boka yan safi sai aka kawo su sai aka saka su cikin wani gida saboda me ake bukata gare su su yi ma shehu aiki wanda ko ya mutu ko ya samu cutan da ba zai yi komi ba ko kuwa a mishi aiki kawai ya bar gari domin suna gan shehu ya dame su ya zo zai overtaking kamar zai duki shi kadai ake gani ba gan kowa to maksadin su kenan da suka kawo wayannan yan boka suna unguwa shayyan unguwan sai aka samu almajirin shehu wayanda suka samu labarin cewa an kawo wasu miyagun mutane domin su yi ma shehu illa su mishi aiki wanda zai sa su yi ma shehu aiki mana su kashe shi ko wani ciwo ko wani abu haka to da suka yi wannan shiri da aka yi sai almajirai suka samu labari suka samu information abin da ke gudana bayan sun samu wannan information nan da ke gudana sai suka samu daga cikin waɗanda suka samu information baban Ustaz Barham Job wanda ake ce mishi Mahmud Job baban Ustaz Barham Job kenan su ne sahaban shi farko masu hikima sosai lokacin da shi da wasu sai suka ji wannan hint daga makiyan suna cewa yan kawo wasu mutane miyagu ne za su yi kwana biyu kun gani sauran kadan an gani yasa da suka ji wannan sai suka firgice suka ji su sai suka kasa iya su zo su gaya ma shehu kamar ga abin da muka gani tunda sun kasa su gaya ma shehu ga abin da muka gani sai suka rubuta wasika zuwa ga shehu radiyallahu ta'ala anhu da suka rubuta wasika zuwa ga shehu radiyallahu ta'ala anhu shehu sai ya musu jawabin wasikan nan gashi nan a cikin jawahir risali kamar da na gaya muku ban sun karanta farkon shi sai muna nisa don salamun ne mumtazijun bi shaw anta wa man ma'aka min al ashab Mahmud Job wa Ahmad Cham wa Abubakar Maryam wayannan mutum guda uku shine shehu ya rubuta mun wasika Mahmud Job shine baban Ustaz Barham Job sannan Ahmad Cham sannan Abubakar Maryam shehu ya rubuta musu wannan yace fal ta'lam ku sani bi anni ni ce Ibrahim wa kaftu ala kitabikum na gan wasikan da kuka rubuta mini wa mahalikum mimma shahadtum kuma na karanta da irin abubuwan da kuka gani mana kuka gani mimma shahadtum wa sami'tum daga abin da kuka gani da kuka ji min al-makri was sihr na daga makirci da sihirin da ake kokari yi mini na ji magana kuka yani duka na ji ku sai ce fa'alamu kusan cewa inni ni shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim yace sami'tu min lisanin man la yantiku anil hawa ni shi Ibrahim naji daga halshin wanda bayan zance da son zuciyarsa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mini Allah ya durrani makhlukan aslan ka'inan man kana yace abin halitta indai Allah ne ya halice shi yace bai sai ya kadan da ya tuce ni Maulana Mushaf Ibrahim babu wani halittar da Allah ya halicci da yayi sai yayi wani abin da zai tuce da ni ya tuce ni yasa wannan naji shi daga kullin naji shi daga annabi yasa ku kusan wannan sannan wakad yace kuma annabi ya tabbatar mishi da shi wakad utitu min al-umri atwala ma utiya yace wa liwalidi wakad utitu min al-umri atwala ma utiya liwalidi an bani shekarun wanda yafi sawo da abin da aka ba babana ji shi Ibrahim shekarun da yafi na ubana an bani wannan shekarun shehu yake ce musu ma utiya liwalidi yace rahmatullah Allah yace walaula kauni muradullah ba da mun ni shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ni abin nufin Allah bane yace wai ma akhastu da ban karbi wannan shekarun da aka bani don ka san cewa yana da tarkiz ya san shekarun da aka bani sani na sanani ba wanda ni da kai muka sani ba ya sani sai sa walaula qauli muradillah ba da min ni na zama abin nufin Allah bane da ban karbo wannan shekarun ba saboda sa'intu min ad-dahr na gaji da zaman wannan duniya min al-qadar wal ayana na daga yaudara da kuma wannan dauda da karya amma shi bawa dan abin da ubangiji shi bukace shi yake al'abdu kalkalam yasa ni sho Ibrahim
na karbo wannan shekarun da aka bani bisa an ka duba nan utitu umran atwala ma utiya liwalidi an bani shekarun da yafi tsawon shekarun ubana shi Shehu Ibrahim abin da ya faɗa kenan to nan kuma yake cewa walaula kawni muradillah da ban zama muradin Allah ba in ka duba inda yake ce wai menene a wajadani haqqan li jabr al qasri fa innani wakilu sirri Allah ya samar da ni ne saboda dora kaya saboda ni wakilu ne na sirri wakilu sirrin annabi wakilu sirrin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala akan haka an samar da shi ne ni da kai an samar da mu ne amma samuwan irin Shehu Ibrahim da samuwan ni da kai ba dai ba samuwan irin annabi ba dai saboda shi samuwan shi ya san aikin da aka saka shi to fine Shehu radiyallahu ta'ala yanzu mu tambaye shi an baka shekarun da yafi saboda shekaru ubanka mun ci ubanka shekaran shi nawa sannan kake ce mun an baka ne fi na ubanka sai ga wannan Shehu radiyallahu ta'ala ya rubuta wani littafi wanda an ce yan Mauritania ne suka rubuta akan Alhaji Abdullah Baban Shehu da Shehu ya karbi sai ya talhisin littafi ya summarize littafin saboda ya zama kadan a cikin ma Shehu yake cewa ma ahbabtuhu li annahu walidi lakin ahbabtuhu li anni wajadtuhu min ar-rijal ban so Shehu Abdullahi saboda yana babana don kuma na son baban shi amma na so shi ne saboda na tar da shi yana daga cikin mazaji yasa nake son shi a cikin wannan littafi sai Shehu ya rubuta ce baban shi miladan baban shi an haife shi 1264 sannan baban shi yayi wafati 1340 yanzu ka doki mashinin ka 1264 in ka dauko 1340 kai man ya samu da zai baka 76 bayan Shehu ya kawo tarihi milada ya ce 1264 hijriya sannan ya kawo fati kuma sai ce maka 1340 sannan shi Shehu ya sake rubuta ce baban shi bai duniya ba shi da ya samu 76 years 76 years da wasu watanni kamin baban ya duniya ji shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala to ya ce maka baban shi ya yi 76 nan sannan kuma ya zo ya ce maka wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi cewa an ba shi shekarun da ya fi tsawon shekaran ubansa automatically kai hankalinka me yake baka ya kwata baka kamar ya wuce 76 totally ko da yaro kankani ne wani primary wannan mathematics ne kamar simple logic ne haka ne shi ya ce maka haka ne 76 duk wani tarihi da aka rubuta an tabbatar da cewa uban shi ya bar duniya yana 76 shi kuma da ya rubuta littafin da lokacin na sai na 50 ko 60 ya rubuta littafin kan baban shi tabbatar da cewa baban shi na 76 sannan lokacin da yake almost 34 years ya rubuta yana ma mutane bushara yana gaya ma almajiran shi kamar ka ku samu bacin rai a kaina Allah ba zai jarabce ni da wani abin da zai sa ku kuka ba shi ne abin da zai sa ku dariya ba ku taba gan wani abu a kaina ku kuka yasa ku kwantar da hankalinku sannan kuma ku duba ni Allah ya bani shekaru wanda ya fi tsawo da shekarar ubana lokacin sun san ya yi 76 shi yasa yanzu kai in ka zo ka ce ya yi 75 wa kake so ka mai da makarici kana so ka mai da wani makarici kenan ko kai ko shi ko iyazu billah shi ne zama kai tunda shi ya fari maka kansa ya ga maka kansa kuma ya rubuta yasa ga 1318 ya kori 1320 rubutun Shehu radiyallahu ta'ala hatta yadihi gashi ya rubuta da rubutun hannunsa sannan kuma ga bushara wanda yayi ma almajiransa since yana almost 34 years yana gaya musu cewa an bani shekarun da ke son shekara na automatically kai ma ni da kai ma ka san cewa mai saulara da mai kallo na ya san 75 kunnan wannan fabrication wannan da yi ba shi sa daga nan yanzu mun tabbatar Maulana mu Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala yayi rayuwa 77 akan haka lokacin da Sheikh Muhammad al-Bishri wai da ya gani hattin Sheikh Ibrahim lokacin Sheikh Ibrahim ya rubuta tarihi sai ya kawo a kasa ya rubuta shine ya kawo ce minhu kunhu wa fihi kanzu minhu kunhu nan shine 75 ai hisabi ne na ilmul hisab ka duba kaf da nun ai 70 kenan ga haun nan 575 ce minhu kunhu wa fihi kanzu kanzu nan shine 77 sai sa an ka koma can kanzul azami ba mu shigo ba karatu bari kanzul azam na salati na ukun nan shine hadarar maulana Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala shi sa automatically 75 years shi Ibrahim bai babu hisabi bai tabbata ba sa 77 shine tabbata duk wanda ya nace ya masa zai tabbatar da 77 yana so ya mai da Shehu Ibrahim makareci wa iyazu billah zai tabbatar da 75 wanda zai nemi cewa 75 zai tabbatar da shi alhalin Shehu Ibrahim ya kori 75 barin shi kana son ka mai da Shehu Ibrahim makareci to kai ne zaka zama makareci yasa 75 ya tabbata a gurguje kan littattafan Shehu Ibrahim wanda zai ce maka 75 bai da dalili
saboda ba taba rubuto list ga 75 an gani ba. Na'am. An rubuta littattafai wa'in abinda maluma suke cewa littattafan Shehu Ibrahim sun fi 75 saboda wayanda aka samu aka buga su wanda ba buga su ba suna da yawa. Kuma ba samu an tattakin su ba balle a gane adadin su. Yasa fixing din littattafan Shehu Ibrahim kace 75 babu wani dalili. Wannan gefe kenan. Mutum ya ce maka 75 Hajji Shehu Ibrahim 75 babu dalili a kai. Saboda ya riga ya gaya maka ce shekarun shi 75. Idan ya ce maka shekarun 75 kuma Hajji 75 kaga kamar wasan yara ke. Dan it Hajji kuma yana zuwa ne cikin shekara so daya. Yana nuna kenan yana cikin manjine so mu koda kafin shi. Koda ma hada Hajji da Umran ma. Kenan Hajji tabbasin Shehu radiyallahu ta'ala anhu Hajji Shehu an tabbatar Shehu yayi Hajji daya 20. Na'am. Tabbas kuma tun 74 72 Shehu bai Hajji ba. Sannan kuma da ya tashi shi ne ce ainihin 1347 sannan ya tafi Hajji. Ta Hajjin shi 20 domin an mishi interview a 1972 wani jaridan Saudi Arabia aka tambaye shi ke cewa Hajjin shi guda 20 amma al-umra wal umra ce la tu'addu wa la tuhsa. Umra ba su kidayuwa san bai san adadin shi ba amma Hajji an ce a cikin su 10 suma 9 sannan fa hazihi cikin sayarul kalbin ka hada su da sama 20 20 nan tabbas sannan kuma in ka duba cikin littafin min akhbari shi min maza an shekh maza an shekh Ibrahim ya kokari ya kawo date da Shehu Ibrahim Hajji da su da na sani yanzu haka da zan kawo date kaza ya Hajji date kaza ya in ka da date Hajji shi zai fito maka da 20 sai sa kasancewa mutum ya zo ya ce sannan kuma ya ayin Shehu Ibrahim masu cewa ya'yan Shehu Ibrahim 75 kamar da na gaya maka dazu wannan zance ta dauko asali ne daga littafi daya na Alhaji Ibrahim Kaulaha wanda ke Alhaji Kaulaha kuma wanga zance da nake maka da Alhaji Kaulaha da Malam Ibrahim New York masoyin Shehu Ibrahim mudarris mun zauna da su dake Shehu Ibrahim kan wannan magana ni na ga inda Shehu radiyallahu ta'ala ya rubuta da hannunsa ƴaƴansa sun fi 75 na'am sun fi 75 sa tabbatar da 75 bai da wani ma'ana akan ƴaƴan Shehu radiyallahu ta'ala anhu saboda yana da ƴaƴan da mafi yawancin su sa ga ya rubuta tufi fi rida sun bar duniya ne lokacin da suke shayarwa suna da sunan nake yasa suna nan sun fi 15 sannan kuma Alhaji bayan sai da Fatima Zara ita ce babban iyar Shehu Ibrahim bayan ta Alhaji Abdullahi shine ake gani shine second kamin Alhaji Abdullahi da sai na tsakanin su ma akwai yaya uku da suka bar duniya sannan dewa shi sa ban sun ba da figa saboda ni kaina ban kewaye wannan figan nan duka ba amma ya'yan Shehu radiyallahu ta'ala anhu sun fi 75 isa wannan 75 da ake danganta ga Shehu bai da wani ma'ana wani sahabin shi wani wa duk wayannan zance ne na khurafat ne fabrication insha Allah ina fata zance na kuma ya dan zance ya fito alhamdulillah shek mun gode wa Allah tabaraka ta'ala zance ya fito saboda muna so mu waye kan mu kawunan mu da sauran almajirai da sauran masu jin magana masu daukan magana isan muka duba muga tun farkon magana abin da ke mu an danganta ya Shehu Ibrahim ne da sunnan ma'aikan nan Muhammad ne ba inda aka ware saboda ware annabi ko ware Shehu da sunnan annabi wallahi amfani shi yasa muke kokari mu kara fahimtar da juna irin waɗanga zartutuka domin ana danganta abu da yawa akan faila an danganta shi Shehu Ibrahim ake ma zarge yau ma ina duban TikTok naga wani zai tafiya ko na zai je ne yana ta sa wasu wura yana ta wasu ababa shi naga wurin comment ta cewa Shehu Ibrahim gura musu kenan dan cikin dakin sa ko hoton su Shehu to wannan shine zartutukan ba mu ce gurin bane haram ko na wani a danganta yin haka da Shehu Ibrahim ba shi bane an ce faida wato kwararar ilimi ne da ibada wanda ke babu wasanni Shehu ya ma kiyaye wasa da lamarin shi halul hazla haka Shehu fadi ayan nasu halul hazla yace mutane ku bar wasanni ku bar wargi wato wargi wasanni ke ku bar shi waqfu muhammadan ku bi sunnan ta annabi Muhammad shi yasa jama'a muka ji shehi yana mana bayani da cewa inda annabi ya zauna in Shehu ke zama inda annabi ya taka in Shehu ke taka jama'a kada wani zata an ce inda annabi ya tafi shine Shehu ke tafi wato a cikin sunna bai biya annabi duk inda abinda annabi ya aikata Shehu yana aikatawa duk inda Shehu ya gani annabi ya zama nan yayi kaza ina yi yaga a hali ta sunna annabi ya tafi kasi ma ina yi shi duk wani take annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Shehu Ibrahim shi ma ina kamantawa to nan ne babanmu sha'irin Shehu Ibrahim Alhaji mai sunan malam yayi ma Shehu waka yace ina koyo ga Rasulullahi yace sananin
koyonsa ga Rasulullahi shi yasa yayi kama da Rasulullahi kaga magana ce sananin koyonsa shine Shehu Ibrahim ke farma idza sara khairun nasi sirwara yace shine wannan shine zancin fi rasulullahi uswa asara muna nan kofan gida nan wata bawiya Allah za ta wuce ta ga an rubuta kai kama da Rasulullahi ta duba ta je shi ta dawo babban mace ta zamuna ta ce waye rubuta muka ce ba shi ina yayi tafiya wallahi inda ina nan wallahi ina tabace har tana awaye ya dai fadi haka ana jama shehu zagi ya dai ce kama da Rasulullahi kaza dace ta kwanta ka kujera da ta zamuna Allah sa ba shi kan waya nan da na gwada bidiyon ta na aika ma da mai so mala wannan muka zamuna muka mata bayani dalla sanu kukan da tayi ana shafa mashehu kashi haka tayi kuka na munda kuma da ta samu wannan bayani kisa jama'a mu yi hakuri wallahi bayanin da shehi yayi game da batun 75 nan ba haka bane ga yanda yake kala mu feel offended maybe mun taba cewa 75 kala mu feel offended in waka ne kai kace 75 shi waka na shiryawa shi ba alhamdulillah amma ainihin maganar da aka fari shehu ba ya fari kansa ba 75 ba muna roƙon Allah ya sa mu aiki da yayin gazatu tuka mu gyara faida mu gyara masho Ibrahim mu gyara masho Ahmad Tijani mu gyara hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanzun nan da yake da kanzun nan very interesting shi yasa muke record saboda mun zo mu ware wannan shehu yana nan yana bayani shi tafi babu bayani kan abin da shi mai bayani ne insha Allah shi yasa mu muna record wannan babban magana muke babban fa'ida ne wanda yake aka bude farati ba za a kare ba. Shehu tambayar mu na wanda ke kusa da karshe shine muna so mu tambaya Shehu Ibrahim rayuwar shi cikin me ya kare? Ka san muna samun mutane na rayuwa kaga mutum ya kare gwani ne a wurin toki. An ba shi awarin toki. Kaga wani gwani ne a wurin kaza an ba shi awarin kaza. To muna so mu tambaya Shehu Ibrahim shi a rayuwar shi a ina ne ka domin ya yi tafiya kaza ya ce kaza ya yi tafiya kaza ya ce kaza. Take-taken Shehu Ibrahim da dama mun same shi cikin neman yancin kasa ma Afirka ina ciki ya tafi China tun ba zuwa China shi tafi China to har yau ma ba zuwa China malamai nawa suka tafi China har yau sai wai tafi China ta jama'a ko amuna gafara da Shehu Ibrahim wato wani lokaci muna danganta kamar mai Alhaji Musamman ya ce wai Shehu kamar diamond ne cikin duwatsu naka kamanta shi da wani Shehu bai yi ina gama Shehu Ibrahim da wani Shehu bai yi sai yasa shi da kanshi ya yanke wannan maganan da cewa udriku mamada afutu man baka wa in tasabaka rijalu asbaka shi fari makan shi ya fari ba wani ya fadi ba abin da shehi ya fadi nan ba shehi bane ya fadi da wani ilimin shi karantawa yayi shehu ya ce wannan babban reference kenan the authentication of reference kenan Allah ya sa mu dace shehu me shehu ya karar da rayuwar shi a cikin